manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan duka kafirci amma istiza'i da mutum ba don addinin sa kayye masa ba shi don shi kansa ne wannan shi kuma jahilci ne a'udhu billahi an akuna minal jahilin an fahimta wannan shi yake nuna cewa wato daya daga cikin abin da yake nuna alaman istihza'i da zaka iya mutum in kuna so ku gane a yanzu shine wata dabi'a da turawa suke yi da ake ce mata